Masu iya magana na cewa ziyara a kafa take, babu shakka ko tantama wannan batu haka yake, domin kuwa yadda Yarima Harry na gidan sarautar Birtaniya ya yi takakkiya tun daga kasar Ingila har zuwa Najeriya kuma ya karaso jihar Kaduna, manuniya ce game da irin kyakkyawan alaka ta diplomasiya da kuma hulɗa da ke tsakanin Najeriya da kasar Birtaniya. Ziyarar ta Yarima Harry zuwa jihar Kaduna ya kasance ziyara wadda aka shirya masa tarba ta musamman tare da shirya shagulgula iri daban-daban, kama daga raye-raye na al'adu wanda aka shirya da zumar yi masa barka da kuma lale da ya shigowa jihar Kaduna mai ɗimbin al'adu da ƙabilu iri daban-daban. Jim kaɗan bayan da rasa fadan gwamnatin jihar Kaduna ya samu tarba ta musamman daga gwamnan jiha sanata Sani, wanda ya tarbe shi. Daga nan kuma suka ɗunguma zuwa farfajiyan ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha, kuma suka gudanar da taro tare da tattaunawa tare da yin jawabai iri daban-daban game da hulɗa da ke tsakanin Najeriya da kuma Birtaniya. Ziyarar ta Yarima Harry wanda ya kawo tare da mai ɗakinsa Gimbiya Megan sun shigo Najeriya ne domin halittar bukukuwan cika shekaru 10 da kaddamar da wasannin Invictus, wasanni na sojoji da aka raunata fagen daga. Shi dai Yarima Harry wanda ɗa ne ga Sarki Charles na uku da Gimbiya Diana, tsohon soja ne da ya fafata yaƙi har sau biyu a karo daban-daban a yaƙin Afghanistan, kuma mutum na 5 cikin jerin masu jiran gadon sarautar Birtaniya. Bayan ya bar aikin soji, ya ƙirƙiro da gasar wasannin motsa jiki a matakin ƙasa da ƙasa na sojoji da suka sami na ƙasa a fagen daga mai suna Invictus Games a Turanci. A sa'ilin ganawar da ya da mukarraban gwamnatin jihar Kaduna, inda gwamna Sani ya gabatar masa da jawabai daban-daban tare da bayyana masa irin kyakkyawan alaka da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya da kuma yadda jihar Kaduna ta kasance a baya har ya zuwa yanzu, inda ta yi suna ainihin a fannoni daban-daban. I would also want to mention your own support you've been doing, particularly in the area. Birnin bayani akan ayyukan taimakawa jama'a da kake yi, musamman a bangaren wasanni, inda kai ne ka asasa gasar wasannin Invictus da sojoji da aka raunata a bagin daga, wanda nake farin ciki. Wannan shine silar shigowar ka Najeriya. Rayuwarka ta kasance mai cike da taimakawa jama'a. A matsayina na gwamna, ina aiki tukuru domin inganta rayuwar al'umma, musamman jami'an tsaro. Najeriya da Birtaniya suna da daɗaɗɗiyar dangantaka a fannin siyasa. Sakamakon wannan dangantakar ya sa Kaduna ta zama matsuguni na manyan 'yan siyasa da ke faɗin Najeriya. Nigeria and United Kingdom have had long-standing relationship in the forging of Nigeria-British relations. Bayan kare jawabin gwamnan jihar Kaduna sanata Sani ne, sai Yarima Harry ya kada baki tare da bayyana dalilansa na kawo ziyara musamman a jihar Kaduna kan batu na wasanni jami'an soji da suka game da raunuka a fagen daga, wato Invictus, wanda shine kirkiro da wannan wasa a shekaru 10 da suka gabata. Yarima Harry ya ce irin rawar gani da Najeriya ke takawa a waɗannan wasanni da ake gudanarwa ya sanya ya kawo ziyara domin shaida biki na cika shekaru 10 da kirkiro da wannan wasanni na jami'an sojin da suka game da raunuka a fagen daga, wato Invictus Games. Thank you, and thank you for everything that you do, your service to this community. Na ji jawabinka game da taimako da kake yi wa jami'an tsaro. Ina godiya bisa abin da kake yi wa jami'an tsaron. Abin da ya kawo ni Najeriya shine batu na wasannin sojoji da suka yi rauni a fagen daga, a daidai lokacin da ake bikin cika shekaru 10 da kirkiro da wannan wasanni. Cikin shekarun nan, Najeriya da sauran kasashen Afirka sun taka rawar gani a gasar da aka yi a Jamus. Hakan ya sa na yau takakkiya ni da mai ɗakina domin ziyara a Najeriya don ƙarfafa wannan wasa. Bayan kammala taron ne, gwamna Sani na jihar Kaduna
ya karrama Yarima Harry da kyaututtuka daban-daban kama daga babbar riga irin ta Hausawa da kuma hula tare da wasu kyaututtuka. Bayan kammala taron ne suka ɗunguma zuwa farfajiyan gidan gwamnatin jiha domin shirya irin raye-rayen al'adu da Allah ya huwace wa jihar Kaduna. Babu shakka wannan ziyara ta Yarima Harry ta kasance mai ɗimbin tarihi, ta la'akari da cewa fiye da shekaru 68 kenan da kakarsa sarauniya Elizabeth da ta shigo Najeriya a lokacin Firimiyan Jihar Arewa.